Dan Bello ya yi kace-kace da shahararren mawaƙin siyasar nan mai lokaci, wato dai mawaƙin da ya kasance inda ya maka waka yawanci akan ci mulki, kamar da yadda ake masa lakabi da haka. To yanzu Dan Bello ya yi masa kace-kace a wani bidiyo, ma'ana dai a wani bidiyo wanda ya kace-kace mai taken Adamu Macuci. Da fatan dai za ku kasance da mu idan wani ne farkon zuwan ko wannan tasha, sai a danna subscribe, a danna ƙararrawa, kana a danna alamar like a wannan video, sannan a yi share. Kamar da yadda muka gani Dan Bello, kamar da yadda muka sani Dan Bello ya kasance yakan yi bidiyoyi na faɗakarwa saboda irin halin da ake ciki a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Ma'ana da yakan yi bidiyo a fakaice wanda ba kowa ne zai gane ba sai mai hankali. A cikin bidiyoyin nasa za ka ga ya soki abu ta basira wanda kai kana gani ka san da wanda ake, amma kuma ba kai tsaye ba, sai dai kuma abubuwan nashi ba sun karɓu a shafukan sada zumunta wanda kowa ke maraba yake alfahari da shi. Inda idan ka duba mafi yawanci wanda suke sharhi a ƙasan comment ɗin Dan Bello za ka ga suna cewa ya kamata a samu mutane da dama a Najeriya irin waɗannan, ma'ana dai tsakanin kudu da arewa duka a samu mutane irin Dan Bello wanda su fito su faɗi gaskiya komai ɗacinta. Kamar da yadda muka gani a wannan bidiyon da Dan Bello ya fito karara ya bayyana halin da 'yan siyasan mu suke ciki, wanda kuma idan ka duba zaka ce zaka ga tabbas haka ne. Ma'ana da 'yan siyasa suna amfani da hanyoyi da dama wajen su ci mulki a wannan ƙasa ta Najeriya. Hanyoyin ku kowanne iri, tun daga hanyoyin nuna ƙabilanci da zaka ga ɗan siyasa yana magana akan ƙabilanci, wanda duka 'yan siyasan kudu da 'yan siyasan arewa sukan yi irin haka. Za su nuna cewa ba su nasu suke so, ga suna kushe wani bangaren da ba nasu ba, wanda kowane ɗan siyasa yana irin wannan abu a wannan ƙasar ta Najeriya. Amma kuma sai ya nuna cewa ai gida shi yake so, ma'ana ɗan siyasa zai nuna cewa na shi yake so, wa'yancan kawai zarantar mu suke yi, ko ina za ka gane haka. Sannan wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu shine siyan ƙuri'u, ma'ana dai siyan ƙuri'u da kuma ba da taliya domin a zaɓe, kamar da yadda aka gani a wannan zaɓe da ya wuce. Saboda matsi na rayuwa da ake ciki, taliya aka dinga raba wa mutane saboda babu kuɗi a hannun mutane, haka suka dinga zuwa suna zaɓen abin da ake so su zaɓa a da wannan lokaci, wanda kamar yadda muka gani a cikin bidiyon Dan Bello ya nuna cewa an ba da taliya, amma mutane ba sun waye sun gane cewa fa taliya lokaci da take karewa, kuma mutum sai 'yan siyasa sun sai shekara 4 suna magunawa mutane, suna ba su wahala. Kamar da yadda shi kansa bangaren nuna kabilancin ma mutane ba su yadda ba, kamar da yadda magani a bidiyon Dan Bello, wanda kuma dan siyasan nan shine sai nuna cewa to ai yanzu ya kamata dole sai an yi amfani da makamin sirri domin a kaiwa wannan gaci, ma'ana dai secret weapon. To za a yi amfani da wannan makamin sirri ne domin a kai gaci a wannan siyasa, inda shi kansa wanda ake gaya magana ya shiga mamaki shi menene wannan makamin sirri, wanda dan siyasan nan take ya kira talaka bayan ya gama jawo hankalin talaka, sannan sai ya kira makamin sirrin shi, wato shine dai mawaƙi. Nan take mawaƙi ya fara rera masa waƙa. Duk wannan fushi da ɓacin rai da nuna 'yan siyasa mugaye ne da sauransu duk ya manta, kawai saboda tasirin waƙa. Nan take talakan Najeriya ya fara rawa saboda wannan waƙa, wanda idan kuka duba za mu ga cewa fa abin da yake faruwa kenan yanzu a Najeriya. Wasu kawai waƙar mutum za su ji an waƙe shi, shikenan sai a ce ai mutumin kirki ne, sai a je a zaɓe shi saboda kawai an masa waƙa. Wannan yana faruwa tun daga musamman wajen iyaye mata da sauran mutanen da suke ƙauye. Za ka ga a waƙa kawai suke jin ɗan siyasa, amma sai su zaɓe shi saboda sun ji a waƙa ana cewa mutumin kirki ne, ba san yadda yake ba. Kamar da yadda muka ga yana ta faruwa, to hakan ne yasa Dan Bello ya wannan bidiyo, wanda kai kana gani ka san da mawaƙi da daga Dauda Rarara yake, da cewa bai kama suna ba, amma taken ma bidiyon nashi shine Adamu Macuci ba za ya cutar da ku ba, kamar da yadda yake yin waƙar, wato macuci kuma ba zai cutar ba. To ya aka yi macuci zama macuci in dai baya cuta? Da fatan dai
za ku danna subscribe da like da ƙararrawa. Allah ya samu dace, amin summa amin.